Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan darasi wato ta 12. To za mu ci gaba da amfani da modules mu domin su ne in ka haɗa su ne suke zama a kan ita website da kuma abin da ake so dukansu su aiwatar. To yanzu ina so ne in gangaro ƙasa nan. Idan na zo bari in sa wato enable visual builder don mu ci gaba daga inda muka tsaya. To a yanda take ƙoƙarin kunna mana ina so in bayyana mana yadda za mu yi amfani da rubutu kanta. Don idan muka duba wannan mun yi amfani ne da call to action, sannan kuma nan sunan shi blob, sannan mun sa divider. So yanzu za mu wato ƙara wato wata section a ƙasa. Idan na danna alaman ƙari ɗin nan sai na ce regular, to ta haifar sai dai kawai da shike farare ne bara mu ga kan iyaka ba, sai mun zo mu nan kafin mu ga wannan kan iyakan. Saboda haka ina so ne in zo ne nan wajen gyara ko seti, sai in zo ni background, sai in zo ni hoto, bari in ɗauko wani hoto da na sauke. Kada mu manta duka hotunan nan a Pixabay nake ɗauko su ba wani gu ba. To yanzu bari in ɗauko wannan tukwane-tukwanen. Yana loading. Idan ya kammala sai mu ce upload image, zai dawo ruwan bula a nan. To upload image. To kamar da muke gani gashi nan a nan. To kada mu manta bayan mun sanya hoto akwai abin da muke kira parallax effect. Parallax wato za ka ga kana wato yanda nake motsi da wato gargaran ita jaban na'ura ko linzamin na'ura, kaga yana tafiya da rubutun da komai da komai. To idan na zo ne nan za mu ga abin da ake kira parallax. Amma akwai inda nake so zan iya wato yadda muka yi amfani da gradient muka sa bakar background, to ita ma za mu iya sanya yanzu kamar nan mun ce wato blend ɗin mun ce normal ne ko ba haka ba. To idan muka ce overlay ga abin da zai bamu, idan muka ce multiply ga abin da zai bamu. To bari mu zo mu daɗa launi mu ga, don idan ka sa launi sai ka zo kai su overlay zai, ko kuma a launin ma bari in koma baya, dan ina so ne a launin in dan sa ya dan dashe kaɗan. Yawwa, to kaga muna ganin wato hoton a bayan fage. To shine dama abin da nake bukata. Kaman yadda muke iya gani a hoto, bari in sake dawa hoto. To idan muka zo mu wannan yana ƙarƙashin multiply kenan. Idan muka ce normal gashi nan, to wannan launin da ka sa bara ka ganta ba. Amma idan ka sa multiply to bakar launin nan za ta hauro. Idan ka zo za ka iya canza ma launin. Yanzu misali ba nan tana nan baka ba, idan muka zo muka ce koriya, to mun ga yanda hoton ta canza. Sannan za mu iya nemo wato koriya mai duhu. Akwai dalilin da yasa nake haka, don ina son sa rubutu mai haske. To na kammala wannan session ɗin zan iya zuwa nan ɓangaren domin spacing ɗin shi. Za mu lura ya ɗan takuru a nan. To za mu iya amfani da nan, wato muna ƙara wato margin ɗin daga nan, ko kuwa padding. Idan muka yi padding muna ƙara girman kenan. Sannan ta ƙasa ma muna ƙara girman ta ƙasa. To me muke nufi da parallax? Parallax shine a yayin da kake wato ɗaga mouse ɗinka, hoton akwai yadda zai tsaya shi kaman baya tafiya. To bari mu zo a ɓangaren wannan parallax effect ɗin domin ka ga abin da nake nufi. Idan muka zo muka zo ɓangaren hoto, to muna danna parallax ɗin nan za mu tarar da ya canza yanayi kamar da muke gani. Idan na zo nan za ka ga yana haka. Sannan a parallax ma muna da true parallax, sannan muna da CSS.
To idan muka zo CSS za mu ga mu ne muke motsi ita a hoton ita ta tsaya a gu ɗaya kamar da muke iya gani a yanzu haka. To sai dai nan na ga wannan launin da muka sa ya ɓace. Ban san ko yana aiki da Parallax ɗin ba, amma bari in canza mu ga. To ina ga kamar shi baya aiki da launin da ka sanya a bayansa. Saboda haka kai ne za ka yi zaɓi ka ce to ko kana so ko ba ka so. To kada mu manta cewa bayan mun sarrafa wannan section ɗin, za mu iya ƙara wato wani abu a tsakiya. To ina danna wannan shi wato row ɗin kenan, za mu zaɓi shin mai ɗaya muke so ko mai biyu. To sai mu zaɓi mai guda ɗaya. To yanzu muna so ne mu sanya wato rubutu kanta. To in muka zo mu nan muna da accordion, za mu zo mu yi accordion don accordion ana amfani da ita ne wajen ansoshi da tambayoyi. Za mu sanya waƙa, akwai abin da ake kira bar, block da dai sauransu. Saboda haka yanzu bari in gangaro ƙasa domin nemo wato text. Idan na ga zai mun nesa, zan iya ma kawai typing, amma gashi nan na samu a nan sai na ce text. To a nan muna iya ganin akwai rubutu. Ga sunan a nan. To bari in zo ni sashin wannan rubutu ɗin, bari in ɗebo rubutu kawai a nan. Samfuri ne kawai, amma kai ka san me kake so ka bayyana wa mutanenka, masu ziyartar manhajan yanar gizonka. Idan muka zo nan sai mu wato pasting ɗin shi a nan. To duk da cewa ba ma iya karanta abin da yake nan, za mu iya sa wato background daban a kan rubutun. Don ita wannan row ɗin tana da tata background ɗin, sannan section ɗin tana da tata background ɗin. Misali yanzu idan na gangaro ƙasa sai na ce background, to zan iya cewa bari ina son background ɗin ta zama wato wannan koriyan. To kaga gashi ga rubutunmu ta fito, sannan kuma zan iya wato canza launin background ɗin yadda nake so. To amma tunda mun zaɓi wato koriya a matsayin brand color ɗinmu, bai kamata a ce muna yawan kawo launika daban-daban. Ya kamata mu tsaya a wato launi guda. To yin haka ke da wuya, za mu tarar da cewa rubutun namu fa ba sa iya karantuwa. Abin da za ka yi sai ka zo kawai design. Idan ka zo design sai ka zo ɓangaren text, sai ka zaɓi launi. To mun ga launinmu sun bullo yadda muke so. Sannan bugu da ƙari za mu iya ƙara wato kaurinsu, sannan kuma za mu iya ƙara wato girmansu. Amma ni na son 15 ko 16. To nan za ka iya amfani da wannan. To abin da kuma nake so mu fahimta shine wannan hoton za mu ga ya kusa da bakin gaba. To abin da za mu yi shine za mu zo mu wato spacing, don a spacing ake daidaita irin wannan. Sai mu zo spacing, sai mu zo hannun hagu da dama, sai mu ɗaga lambobin, za mu ga suna ɗan nutsuwa. Sannan kuma sai mu zo sama da ƙasa, shi ma sai mu yi wato don a samu wato rata kamar da muke gani. To a background ɗinmu idan ba ma so ya fito haka, muna so ana ɗan kallon hoton da ke baya, za mu iya zuwa wajen launin, sai mu zo mu nan wajen wato dashe yanayin hoto. To za mu tar da ciwon gashi dai muna kallon hoton, kuma akwai ɗan transparency. Amma in muka ɗaga sama kaga ba ka ganin wannan kaman tukwanen. Amma muka ɗan gangaro da shi kaɗan, za mu tarar da cewar wannan ɗin ya yi haka. Sannan bugu da ƙari, a yayin da ma wannan ɗin take a ƙasa nan, za ka iya wato ƙara wata row, sai ka sa guda ɗaya, sai ka zo text ɗin. Idan ka zo text ɗin muna so mu sa babba wanda akwai kan magana. To idan muka zo muka mamaye wannan, sai in ce yana yin koyarwan mu. To yana nan kaman baya nan, amma suna nan. Saboda haka sai mu zo mu wato design, sai mu zo mu text,
bari in gangaro da shi haka don mu gani ga rubutun na nan. To a nan sai mu ce muna so ya zama wato ultra bold. Sannan bari in ba da launi domin mu hango ta gashi nan a nan. Sannan da shike kan magana ne zan sa yayi babba. To idan yayi babba nan wajen zan zo ga mariƙa zan ɗago shi sama. Dan shine zai hauro sama. Sannan kamar da muka sani za mu iya sa rubutun ta tsaya ko a gefe ko a tsakiya idan muka zo nan sashin design muka zo ɓangaren text. To muka gangaro ƙasa nan za mu ga nan wato za ta zama center. Sannan kuma kamar yadda muka sani za mu iya kuwa ba rubutu inuwa don a ji daɗin karantawa da dai sauransu. Idan kuma mun ga akwai launin da ya dace mana in ba ma son wannan inuwan za mu iya yi. To amma kaga ga abin da muke kira parallax effect ɗin take ba da armashi na musamman. To idan ba mu manta ba mu yi maganar divider a nan ma zan so in sa divider a ƙasa. Sai in ce sai in zaɓi wannan. Sai na zo ne design. Sai in zo dividers. Sai in zo ta ƙasa. Idan na zo ta ƙasa sai in zaɓi wanda nake so. Bari in ce bari in zaɓi wata daban. Bari in ce wannan. To idan muka gangaro ƙasa za mu ga wato wannan style ɗin a nan. Idan muna so mu canza launi mu ce koriya. Sai mu gangaro nan sai mu ce koriya. To haga nan mun dukufa ne akan aiki da ita text kanta. Mun haɗa wato cuɗanya tsakanin rubutu da kuma hoto. Ina fatan wannan darasin ya ƙayatas. A darasin da za mu yi na gaba za mu dukufa ne akan abin da ake kira footer da header gadan-gadan. Na gode.